sumaka amfani da shi. Faran ta tambara shi, ta kawo mana man kamar suna amfanin mata. Ma'an da man kai zubi makai kuɗi marihi. Inda man kai zubi makai kuɗi marihi. An fa kai wa man kai jimilla sai a ba wani bashi shi ɗauka. In ya gyaro shi kawo wani shi ɗauka. An mai da yawa. Mata masu ribara sun kawo sauyi. Saboda mata masu ribara sauyin da canjin da anka samu. Ku ji hadala 20 da sati, ku ji hadala 20 sati, mace 30 muna gama jikka uku. In muka gama wannan jikka uku, muna hakanan har matsayin shekara guda. Wa'annan kuɗi muka sayi wuri muka sayi aka gini mangaza. Aka koma wa'annan kuɗi ana nan ana jirkata da su wa'annan kuɗi aka sayi hili. Ana noma, mata na noma. Mata sun sayi amalarkai, sun sayi kare na gida, sun sayi kare na gona. Mata. Avec l'arrivée du MMD, quand même il y a eu pas mal de changements, que ce soit au niveau de l'agriculture, de l'élevage, de la santé et de l'éducation. À 80% de nos enfants aillent à l'école. Hein? Les mamans hein? Et les papas arrivent à les soutenir. Mata masu rubara ya kawo canji da dama gare mu da mu da uwayenmu. Da lokacin baya da suka hurce, uwayenmu ba su iya adani na daloli ba ma a ɗakunansu. Amma yanzu uwayenmu sun iya adanin kuɗi su yi sana'a game da wannan samun wannan ayyukan na mata masu rubara. Iyayenmu suna sana'o'i da dama game da samun wannan ayyukan. Suna adanin kuɗin suna riƙa da hannu. Sai bayan kyar MMJ ta ba mu horo kuma take kamun ta kama yaƙi da jahilci wanda har na iya in ɗan karanta sunana. A lokacin da na shiga kyar ban da wannan gidan. Kamar ribar da na samu kenan horon da aka bani. Na zama mace wadda take iya ƙirƙiro kasuwanci. Mata masu dabara. Asusun mata masu dabara. Mata masu dabara. Mata masu dabara. Kyar MMD mata masu dabara.